Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna jaddada godiya ga Allah sarki madaukaki, tsira da aminci ta tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin bayan kwanaki za mu samu rana yawm Arafa. Wannan babbar rana ce mai matukar falala a wajen Allah subhanahu wataala, shi yasa a sahih kama yanda Imam Muslim ya rawaito an Abi Qatada radiyallahu anhu, aka tambaye shi su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawmi Arafa, aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam batun azumin ranar arfa. Qala ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata al-madiyata was-sanata al-lahiqa. Yace ina fata azumin ranar arfa akan karewa bawa duk wanda ya wannan azumin nan kurakuran shekarar baya da kurakuran shekara da za ta zo gaba. To wannan ya nuna mana cewa azumin ranar arfa rana ce mai azumi ne mai babban martaba a wajen Allah subhanahu wata'ala. Duk wani al'amari da kake da shi, duk wani uzuri da kake da kai kokari kai azumin ranan nan rana arafa, wanda Allah ya rubuta musu aikin haji, kaga su Allah ya rubuta musu babban falala, kai ma kuma Allah subhanahu wataala ya baka babban falala cewa kai azumi, Allah ya yafe ma kurakuran shekara baya da kurakuran shekara gaba. Wannan azumin nan ana so ka yi shi tare da imani da tasdiki da taqwa, dan ka yi shi don Allah, ba don a ce ba ka yi ba don kaza ba don kaza ba. Kuma wannan ranar nan idan ka yi ta, ka yi azuminta, ana so kuma kazalika ka yawaita addu'a. Na fari ka yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalud du'a'i du'a'u yawmi arafa. Yace addu'a wadda ta fi fifiko a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ce addu'ar ranar arafa. yace kuma wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. ka yawaita ranar arfa wannan halala tahlili cewa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan kalmar dan musamman martabata da makaminta wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Musa alayhi salam yace ya rabbi a'tini du'aan ad'uka bihi. Annabi Musa ya ce ya Allah ka bani addu'a ta musamman wanda ni kadai zan ninga wa ma ita. Ya ce ya Musa qul la ilaha illallah. Sai Allah ya ce ya Musa ce la ilaha illallah. Babu kalmar da ta kawo martaba wannan kalmar la ilaha. Ya ce ya rabbi kullul bashari yaquluna la ilaha illallah. Musa ya ce ya Allah duka bayinka suna cewa la ilaha illallah, ni abu nake so na musamman. Allah ya ce ya Musa law anna as-samawati as-sab' wal ardina as-sab' fi kiffa wala ilaha illallah fi kiffa la rajahat bihinna la ilaha illallah. Idan za a dauko mizani a dora la ilaha illallah a harshen hagum, harshen dama kuma a dauko la ilaha illallah a dora ta a harshen dama na mizani, kuma a dauko samannai bakwai da kasannai bakwai a dora su a mizani, wannan harshen shi na hagum, cai la ilaha illallah za ta rusa samannai da kasannai. Wannan ya nuna karfin wannan kalmar. daman baya na yi magana wannan falalar la ilaha illallah da yadda take karya ido, da yadda take karya sihiri, da yadda take karya duk wani bala'i. Wannan abin da zaka yawaita shi na fari. Abu na biyu addu'a. Duk wani abin da kake bukatar shi, alheri na duniya ne, alheri na sharri ne, ka nemi Allah. Abu ne kake tsoron shi, wani sharri ne kake tsoron shi, ga yawa Allah. Ranan nan Allah subhanahu wata'ala yana nuna wa mala'ikansa, yana alfahari da bayinsa, yake cewa yubahi bihim mala'ikata, ga bayuna mai haji yana haji, wanda Allah ya rubuta mai azumi yana azumi, addu'a yana addu'a. To wannan rana ce mai matuƙar falala. Me kake nema? Aure ne, haifuwa ce, a'a wani zambi ne ya buwaye ka, kana so ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, a'a wani tijara ce kake nema, kasuwanci ne kake nema, a'a wani ciyaman ne ya addabe ka, wanda yake so ya shiga sha'anin al'amarinka, yake so ya shiga kasuwancinka, wani ne ya sa ka gaba da bokaye, ka nemi Allah. Ko mun ka gaya wa Allah kalilan ko kasiran, karami ko duk wani abin da kake bukata, kan ranar nan ta fada sai ka gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni in baku. innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Man lam yas'alillaha yaghdab alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya roƙon Allah, baya addu'a, Allah yana fushi da shi. Kenan wannan ya nuna cewa addu'a babbar ibada ce, kuma mai addu'a Allah yana son shi.
Allah yana son shi. Idan kai addu'an nan, Allah in ya ga dama ya baka abin da ka nema a yau, in ka ya ga dama ya baka bayan shekara, in ya ga dama bayan shekara 2, shi zai zaba ma lokacin da yafi dacewa da kai, saboda kai dan adam baka san ba ina alheri ba yake, baka san ba ina maslahar ka ba take. Yawwa wannan abin da za a yawaita a cikin addu'a. Yaro ne kangara, yarinya ce ake nema mata aure, a'a ba wajen boka zaka je ba wajen mai bugan ƙasa ba wanda zai baka laya ba wanda zai baka ba maganin farin jini ba, a'a farin jini daga Allah ake samun shi. Kome ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka je ka watsar da addininka da mutuncin tauhidinka ka je wajen boka wai dan ya cika ma bukata. Da boka yana cika bukata, da wallahi boka ya fi kowa arziki da dukiya. Bokaye suna rayuwa ƙasan bishiyoyi, cikin tsami, cikin rashin wannan tsafta, cewa kuma sai ka zo sai ya ce ba 10,000 ba 10,000 kaza. In shi yana cika bukatu, kamata a ce ai ya fi ƙarfin ya nemi kuɗi a wajenmu, sai dai shi ya ba mu kokwa. Ya kamata a ce boka da yana cika bukatu, da boka ya fi kowa kuɗi. To shi yasa mu yi tunani jama'a, shi ne dai duk wata bukata ka gaya wa Allah, duk wani abin da kake tsoro gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan nan wasu suna cewa idan ranar arfa ta fada, akwai wata sallah ta musamman, daren sallah, daren idi, babbar sallah, akwai wata sallah ta musamman da ake yin ta. Mu ce wannan bid'a ce? A'a, za ka yi sallaka nafila magariba normal, nafila isha'i aidi normal, wa kazalika za ka yi kiyamar lailika da shafa'inka da wutirinka irin da kake kullum, amma babu wata musalla ta musamman daren nan. Bayan nan sai ranar yanka, za a je a yi sallar idi, a yawaita wa Allah takbiri godiya da cewa wa mahajjata Allah ya basu sun yi tsayuwa arfa lafiya, wanda basu je ba sun yi azumi. Shine kuma a yawaita Allahu akbar la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamd. Ranar sallah za a fara yanka kwana 4 ne, ranar sallah da kwana 3 bayan ranar sallah, har rana ta fada ta kwana na 4, shine 13 ga watan Zulhijja. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi iko, ya ba shi ƙudura, ya yi ƙoƙari ya yi yankan layyan nan. Shi nafila ce, sunna ce, ba wajibi ne ba. Wanda ba shi da iko, babu kuɗi, babu hali, kada ka tankwara kanka, kada ka je ka sa kanka a wani hali don ka yi shi. A'a, sunna ce, in kana da dama kai, in baka da dama sai baɗi insha Allahu ta'ala. Wannan wanda yake da iko, yake da ƙudura, ya yi ƙoƙari ya yi yankan nan, saboda yana da babban lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah kamar yadda ya bayyana mana a Qur'ani, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Nusuki yanka na dan Allah na yi shi. Boka dan me yake yanka? Dan yana yin shi dan shedanin shi, dan aljannin shi, dan ya samu bukatun shi ko? To kai kuma wanda kai yanka dan Allah, ka nuna wa Allah babba alamar ka tauhidi. Ka yi yanka dan Allah, kuma tauhidi babu ladan ibada da ya kawo ladan ibadar tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai wannan yankan da kai shine babban lada. Zaka ci ka farantawa iyalinka ciki wannan zukatansu, kuma zaka miƙawa 'yan makwabta da talaka su masu dan taba, saboda Allah daman ya ce fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Ku ci daga wannan dabbar da ku yanka, kuma ku ba talaka alfaqir shi ma ya dan taba, ya ci daɗi. Sabon yanka, wani sa'i wani watakila baya cin yanka sai shekara zuwa shekara. To shine wannan ya nuna mana wannan yankan nan yana da babbar falala, yana da farinta cikin iyalinka da makwabtanka, da ciyar da talaka da mabukata, kuma yana sa danƙon zumunci ya ƙaru tsakanin dangi, tsakanin makwabta, tsakanin wannan 'yan family ɗaya. To shine wannan falala. Tambaya ina maka, zan iya turawa can gida a mun yankan layya, ni in samu lada su ci nama? Ya dace, babu matsala, saboda wani baya iya yin yanka anan maka, ko nan nama ya fi tsada, ko kuma a can mayunwata sun fi. Kana iya tura can gida, can ƙasarka, ka ba su kuɗi su yanka ma layya, haka ka samu ladan yankan nan, kuma su ma sun samu sun ci sun ji daɗi, kuma su sama da albarka da addu'a da madalla, sai ka ƙara samun buɗi a arzikinka. Sai wannan kwanakin nan, ranar sallah da bayan sallah kwana 3 na ayawaita takbiri, Allahu akbar la ilaha illa Allah, Allahu akbar la ilaha illa walillahi alhamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Idan ka ji wannan wa'azin nan, ka tura wa mutanen bayanka,
to duk wanda ya azumin ranar arfan nan kana da ladan shi. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ili, addallu al khairi ka fa'ilin. Duk wanda ya nuna wa wani hanya alkhairi kuma yayi ta kamar kai ma kayi ta. Idan kai azumin arfa ka tura wa mutane biyu wannan wa'azin nan suka yi azumi, to Allah zai rubuta ma lada 3. ladan ka na ɗaya kayi arfa, ladan rana biyun nan mutanen biyu da ka tura musu, to kaddara ka tura group ɗinku wanda akwai mutum 100 a ciki, ka tura group 10, ka tura group 100. duk wanda ya yi azumin nan, duk wanda ya yi yankan nan, duk wanda ya yi wannan ibadun da muka ambata, duk kai ma za ka samu lada 50-50 tare da su. Wannan ya nuna mana cewa mahimmancin yada sunna da da'awa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.